shi bai san a inda zai zauna ba, yau ya shige ni ya kama ni, masoyi yake min ɗauki. Yau zana ba ku labarina a inda na gano bebina, zan zayyano da kan farta domin ku je shi kan harshe na. Farace na da daɗin zance domin hotonta na ruhina, ba gajeriya bace kuma sannan ba doguwa bace bebina. Na kunnuwa shi ne dai kullum su ringa jin muryarta, ganin ta ne a kan Facebook sai na furta dukkanin kalmata, na ɗauke ta fiye da waɗansu mata domin ta zan inuwata. Tunani na ta bai ƙarewa a zuciya ta kukan wata. Maza na buɗe idona ganta a gaba na take, wuce da ita na susuce ga so a zuciya ya sarƙe. Bako ne cikin soyayya, ban san menene soyayya ba, ban yau zato na soyayya ba, sai ta shige ni ban shirya ba. Tana ta kuna sosai, ki tallafe ni zo yar baba. Yan uwana sai ku zo ku taya ni, na yo gaman da ban shirya ba. Ni soyayyar ki nai kullewa a zuciyar ki ba so ne ba, daukan da tai aboki ne a gunta ni ko ban gane ba. Abokaina ku zo ku taya ni, tarko na santa ya kama ni, na faɗa koramar soyayya, ni ke kaɗai nake nuni ne. Ki tallafe ni zo yar baba, kar so ya sani in zawuce ni, mashi na so ki kai harbawa, cuta ta san ki ta kama ni. Allah kaliki makaɗaici, kai ne kaɗai ka zamtsani na, ni kai kaɗai nake da roƙo a dukkanin cikin lamurana. Ka bani wadda rake ƙauna domin ta zamci burina. Allah ka sa ta ganewa, suna ta ya shige ruhina.